Zuciyata a kodayaushe tana faɗa min cewa kai ne mahaɗinta kuma kai ne makusancinta. Shin yanzu ya za ta yi kenan idan ka tafi ka bar ta? Ka kasance jigo ne a gare ta. Don Allah kada ka tafi ka bar ni. Ban san wani hali zan shiga ba, masoyina. Ka kasance a tare da ni. Ba na jin za ka iya bari na a wannan yanayin. Ba zan taɓa barin ki ba masoyiyata. Kin kasance jinin jikina. Da ke zana rayu duk inda nake ina tare da ki. Ina son ki. Wannan fasara daga kamfanin SK Records. Masu bilbiɗar fassara. बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने हाथों में हाथ लिए चार कदम बस चार कदम चल दो ना साथ मेरे. Kin saurari wannan fassara? Daga kamfanin SK Record. Masu bilbiɗar fassara.